Abubuwa da yawa suna ta gudana a cikin jihar Gombe, inda lamarin siyasar su a koda yaushe yakan ƙara tumbatsa duba da yanayin jam'iyyun hamayya da suke nema su mamaye jam'iyya mai ci. Jam'iyyar PDP a duk inda aka zagaya a cikin faɗin jihar Gombe tsakanin ƙauyuka da birane babu zancen da ake yi illa zancen jam'iyyar PDP, inda kuma kowa ya riga san da cewa jam'iyyar APC ita kaɗai ce mai mulki wanda ana tunanin cewa ita ce za ta yi babakere wajen mamaye dukkanin wasu ƙuri'u wanda suka halatta a cikin zaben da za a gudanar a 2027. Sai dai shi kuma Sheikh Imamu shashin malami Sheikh Isa Ali Fantami ana tunanin cewa shine nan fa kadimul islamin karshen mamayar zaben da za a yi a 2027, wanda mutane da yawa suke da tabbacin cewa shine fa zai ci dukkan wasu ƙuri'u da suka halatta a cikin zaben da za a gudanar na 2027 a cikin jihar Gombe. Sai dai wasu da yawa suna ganin cewa tamkar fa hakan ba zai yiwu ba. Idan muka ruga cikin dai jihar Gombe da abubuwa daban-daban suna ta faruwa, inda Jamilu kafi gwamna, wasu da yawa suna ganin cewa Jamilu gwamna shine zai iya lashe wannan zaben, domin wasu da yawa sun tabbatar da cewa shi ma fa yana da farin jinin sa, inda wasu da yawa suka ƙara tabbatarwa da cewa Jamilu gwamna shine fa halattacce kuma wanda ake ganin cewa zai ci zaben sa ba tare da wani magudi ko kuma wani cece kuce ko kuma ba tare da wasu matsatsalu ba, domin duba da cewa yana da farin jini tun daga sama har zuwa ƙasa, kuma haka zalika yana da farin jini tun daga cikin birane har zuwa ƙauyuka, inda wasu da yawa suka tabbatar da cewa mata da maza, samari da 'yan mata duk babu wanda suke cewa sai yayi gwamna illa Jamilu gwamna, inda wasu da yawa sun tabbatar da cewa an haife shi da farin jini ne tun yana karamin yaransa har kuma zuwa lokacin da Allah ya kawo shi wannan mataki, inda kuma aka ƙara tabbatarwa da cewa tun a firamare ya rike mukamai tun daga kan monitor har zuwa vice monitor. Haka zalika inda shi ma nan dai da shigo cikin secondary school, inda har ya rike lebu vice lebu har izama lebo, inda wasu da yawa kuma suka ƙara tabbatarwa da cewa fa a nan ma dai shiga makarantarsa ta gaba da secondary school shine fa shugaban ɗalibai na cikin kwalejin nasu baki daya. Haka zalika dai da ibin ƙasa cikin harkar siyasa sai gashi ya zama mataimakin gwamna, to menene dalilin da zai sa ba zai zama gwamna ba? Sai dai kadimul islama sheshi malami Sheikh Isa Ali Fantami, inda ya lashe takwafi ya ci alwahin cewa babu wanda zai kada shi a zaben 2027 a cikin jam'iyyarsa ta PDP, inda wasu da suna ta mamayar hakan ko kuma suna ta cece kuce kan cewa wannan fa kujerar bata dace da Sheikh Isa Ali Fantami ba, inda wasu da suke ganin cewa a lokacin fa da yana ministansa babu wani ci gaba da ya kawo wa jiharsa, haka zalika ba shi da bakin maganar da zai kawo wa jiharsa, don haka wani dalili ne zai sa har ya zo ya ce zai tsaya takara? Sai dai wasu da sun tabbatar da cewa fa idan har ya tsaya takarar nan kuma aka kai lokacin zaben 2027 ba tare da ya janye ba, to fa babu wanda zai hana shi cin zaɓe ba tare da wani makudi ba. Haka zalika inda aka tabbatar da cewa shi fa sheshin malami ne kuma kadimul islama na gaban malamai, haka zalika na gaban goshin Allah, domin an tabbatar da cewa malamai magada annabawa, to don haka dukkanin abin da annabawa suka roƙa sanin kanku ne Allah yana amsa musu, to kun ga kuwa abin da magadansu suka roƙa su ma Allah zai amsa musu, musamman ma sheshin malami Sheikh Isa Ali Fantami, wanda aka tabbatar da cewa ga ilimin addini haka zalika ga kuma na boko, babu ta inda zaka tunkare shi kace bai sani ba, ta kowace fuska, ta kowane gefe, ta kowane kuibi, haka zalika sama da ƙasa, gefe da gefe, idan ka biyo zaka tarar da cewa shine a tsakiya, kuma ta kowane gefe babu inda bai kware ba, inda an tabbatar da cewa Sheikh Isa Ali Fantami babu catattace wanda ita canta ya rike jihar Gombe a matsayin gwamnan jihar kamar Sheikh Isa Ali Fantami. Sai dai wasu da yawa fa sun tabbatar da cewa akwai lauje cikin nade, bugu da ƙari akwai manya-manyan matsatsalu duba da rigingimin da ake hasashe za su faru a cikin siyasar. Sai dai ba a fatan haka, inda aka tabbatar da cewa jihar Gombe ba a sare-sare da soke-soke da kashe-kashen kawuna da dai abubuwan da basu kamata ba, musamman ma inda shi kansa Sheikh Isa Ali Fantami ya ci alwahin cewa zai gudanar da siyasarsa ne ba tare da daba ko zage-zage ko soke-soke ko kone-kone ko kuma cin mutunci mara mutunci ko kuma cin mutunci mai mutunci ba. Haka zalika shi kansa Jamilu gwamna shi ma fa an tabbatar da cewa shi ma fa ba shi da wasu ɗabi'u marasa kyau wanda zai zo ana zargin cewa kamar zai yi sare-sare ko kuma zai wani abu, inda aka tabbatar da cewa shi ma fa zuciyarsa
tafiyarsa fes take, shi yasa ba a wani tararradi na wajen ganin cewa za a yi abu ba daidai ba a cikin zaben 2027. Tabbas abubuwa suna ta gudana kuma abubuwa suna ta cuɗanya, inda har yanzu ba a tabbatar da wane ne zakaran gwajin dafi a cikin tafiyar ba, inda tsakanin Sheikh Isa Ali Fantami da kuma Jamilu Gwamna kowa an tabbatar da cewa mutum ne na mutane, kuma kowa an tabbatar da cewa mutum ne mai farin jini mai sanin ya kamata, kuma kowa an riga an sanar cewa yana da matukar dimbin masoya da magoya baya. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha ta mai dimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrukan dukkanin abubuwan da suke gudana a cikin siyasar Najeriya da kuma makwabtan kasashen mu.